Har zuwa safiyar Alhamis din nan, Iran ta ci gaba da lugudan wuta a Isra'ila duk da cewa ba cikin sauki ta karbi kunshin shirin tsagaita wutar Amurka mai kunshi da sadarori 15 da ke fatan kawo ƙarshen yakin bangarorin biyu na kusan wata guda. Ministan harkokin wajen Iran, Abbas Aragi, ya gaskata samun musayar sakonni a ta hannun masu shiga tsakanin kasashen biyu. To sai dai ya bayyana matsayin da Amurka ta dauka a matsayin borin kunya bayan barazanar da ta fara yi mata na aje makamai ba tare da ginda ya sharadi ko ɗaya ba. Bayanai na cewa cikin salo Iran ke ci gaba da kai hare-harenta babu kakkautawa, sannan a ɗayan bangaren tana jibge dakarun sojin sama da ƙasa tsibirin Kag a wani yunkuri na dakile Amurkan da ka iya kwace tsibirin a kowane lokaci. A safiyar Alhamis din nan, kasashen yankin Gulf sun ci gaba da tare makaman da ake harba musu. Daga cikin akwai haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ta ce ta tare jirage marasa matuƙa da makaman linzamin da Iran ke harbawa. Babban kwamandan rundunar tsaron gabanci ta kungiyar NATO Pierre Bender ya roƙi kasashe mambobin kungiyar da su yi tunanin samar da sabbin dabarun tsaro tare da ƙara yawan makaman da suke kerawa ba tare da duba yawan kuɗin da suke kashewa ko kuma tsawon lokacin da aikin zai ɗauka ba. Yayin taron kolin tsaro na kungiyar da ya gudana a birnin Paris na Faransa, Bender ya ce idan da kungiyar za ta nazarci yadda Rasha ta tattara ƙarfinta da tattalin arzikinta wajen kera makamai, ko shakka babu da mambobin na NATO za su hankalta. Akalla kasashe 30 ke shirin gudanar da wani zama bisa jagorancin Birtaniya da Faransa don tattaunawa kan dabarun buɗe mashigin Hormuz da Iran ta kulle da nufin kawo ƙarshen kamfa da kuma tsadar makamashin da duniya ke gani. Zama da ke zuwa a wani yanayi da Tehran ke sahale zirga-zirgar jiragen da ba na makiya ba a mashigin na Hormuz da ke ƙarƙashin ikonta. Wani babban jami'in ma'aikatar tsaron Birtaniya da kansa ke tabbatar da shirin wannan zama ga kamfanin dillancin labarai na AFP. Tun farko kasashe da dama ciki har da ita Birtaniya da kuma Faransa ne suka ki aminta da bukatar Donald Trump ta amfani da karfin soji wajen bude mashigin na Hormuz ko kuma sanya jiragen sojin su rakiya ga jiragen da ke ratsa mashigin don ba su kariya daga har-haren Iran. Kara ɗaya kenan da kadamar da dokokin tafiyar da ƙasa a Nijar, wanda majalisar riƙon ƙwarya ta shata na baiwa sojoji masu mulki wa'adin iko na shekaru 5. A jiya jajiberin wannan rana ne shugaban kasar Abdurrahman Cheni ya yi jawabi ga 'yan kasa, inda ya taɓo batutuwa da dama. Ga kaɗan daga fassarar jawabinsa. À l'issue de nos assises nationales tenues du 15 au 20 février 2025, taron majalisar rikon kwarya da ya wakana daga 15 zuwa 26 ga watan Fabrairu 2025. Mahalarta taron sun ba da shawarwari mafi muhimmanci. Su ne dokokin tafiyar da ƙasa, dokokin da muka kaddamar na 26 ga watan Maris, su ne suka kafa dukkan wasu hukumomi na tafiyar da mulkin ƙasa. Dokoki ne da aka kafa su akan al'adu da addinin da 'yan Nijar za su kare su zuwa gaba ko ta wani hali. Na umarci gwamnati ta mayar da hankali wajen ɗaukar nauyin al'umma. Tun zuwan mu kan mulki an kafa masana'antu 64 da suka baiwa mutane 7,000 aikin yi. Za mu ɗauki malaman kwantaraki 11,000 da wasu likitoci 6,000 idan da hali za mu ƙara. A ran gadi na kwanakin baya na ji kokin al'ummar ƙasa, kuma za mu yi wani abu a kai. Fannin diflomasiyya mun karɓi jakadodi 26, mun naɗa 4 zuwa ƙasashen waje. Ba za mu ƙare ba sai mun tuna da yakin da ke faruwa gabas ta tsakiya, da ko shakka babu zai jawo mana cikas ga tattalin arzikin duniya da ƙasar mu. Fasarar kalaman Abdurrahman Cheni, shugaban mulkin soji na jamhuriyar Nijar. Kungiyar ECOWAS ta sake naɗa wakili na musamman don sabunta tattaunawa tsakaninta da kasashen Sahel 3 da ke ƙarƙashin mulkin soji waɗanda suka samar da ƙawancin AES. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa a jiya Laraba ne ECOWAS ta sanar da naɗin sabon wakilin kuma mai shiga tsakani da nufin kyautata alaƙa tsakaninta da kasashen na AES da suka kunshi Burkina Faso da Mali da kuma Nijar, waɗanda sojoji suka yi wa juyin mulki tsakanin shekarun 2020 zuwa 2023. Rundunar 'yan sanda a jihar Delta da ke Najeriya ta ce yanzu haka ta kama mutane da dama da ake zargin cewa suna da hannu a farmakin da aka kai wa mata lokacin gudanar da wani bikin al'ada a Ozuru da ke jihar. Hoton bidiyon da aka rika yadawa sun nuna yadda wasu matasa suka rika tozarta mata, yanda wasu ke zargin cewa da yiwuwar an yi wa wasu fyaɗe. Wakilin a yankin Niger Delta Murtala Adamu na dauke da karin bayani.
Rahotanni sun tabbatar da cewa wasu matasa sun yi amfani da cunkoson jama'a wajen cin zarafin mata. Ɗaya daga cikin matan da ta tsira daga lamarin ta bayyana irin halin firgici da rikicewar da suka tsinci kansu a cikin lokacin da abin ya faru. Ana aiwatar da wannan al'ada ne domin mata da ke neman haihuwa